Barkanku da shigowa Sha'awa TV. In yau ka fara shigowa wannan channel din namu sai ka danna mana subscribe. A wannan hotunan da kuke gani, wannan hotunan ne da ya tabbatar mana da cewa Rahama Sadau an taɓa yi mata fyaɗe a baya. Wanda wannan fyaɗe da ya faru ta bayyana shi ne a ga wani sabon saurayin ta wanda yake so ya aure ta. Saboda ba sa son ta cutar da rayuwar shi. Wanda ta ce masa lokacin tana shekara 18 a duniya an taɓa yi mata fyaɗe a lokacin da ta baro gidan ƙawarta za ta je cikin gidansu. Aka biyo ta a hanya, wasu mutane suna da yawa, ba ma ɗaya ba ba ma biyu ba. Wannan wanda mutane ne ta ce duk a lokacin ba wanda bai haura shekara 25 ba a duniya, da kuma lokacin duka tana shekara 18 ne a duniya. Wanda mutane suke ta magana me bai kamata ta yi wannan abubuwan da ta yi ba, bai kamata ta bayyana abin da ya faru a baya ba. Wanda suka ce zai hana ta aure ne ga baki ɗaya rayuwarta, wanda ita kuma wannan abin ta yi ne don ta faɗi gaskiya, kowa ya san gaskiya, saboda ita ba ta son ta cutar da wani mutum a duniya. Wannan kuma wanda ni ma na yi nazari, na yi tunani, na ga cewa gaskiya abin da ta yi magana ya kamata, saboda cutar da ɗan adam ba aikin mutum ɗan adam ba ne. Ta bayyana masa wannan dalilai da take da shi a lokacin, wanda shi ma ya amince ce in dai wannan ne ba komai, kawai za su je su yi gwado ne, in aure ya zo a yi aure, in aure bai zo ba. A yayin da suka je gwadon kuwa Allah ya taimake ta, ba ta da komai a jikinta. Wanda suka yi shirya za su yi auren, amma kash, sai dai ban san me hana yin auren mutum da har yanzu dai na ganta da ba da aure tare da ita. Duk da ma dai daman shi aure nufi ne na Ubangiji, wanda in Allah ya so za a yi, in Allah ya so ba za a yi ba za a yi ba. Kuma ba wani ɗan adam da ya isa ya hana wannan yiwa dai ba Ubangiji ba. To Allah dai ya ba da ikon yin auren ko a nan gaba ne. Muna fatan Allah ya ba ta sa'a ko a nan gaba ne. Allah ya ba ta sa'a, ya sa ta samu mijin aure. Mun gode. Sha'awa TV taku. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Kar ku manta ku biyo mu a shafukanmu na Facebook, WhatsApp, Instagram da kuma Twitter. Mun gode.